wasu salatu ala salama ala rasholi hulkaryem roberts assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. katuhu a yi wa pipiri wannan peklawar porous salla na biya kashin nan bamna zakaramlifsa harpsi lajina na rifin ramfin nan ta kalki yawon dare wani vimit bene wani wambahar bene

ko haye ne da mabisha ha yara pala ha ya paraba ha ga injiniyapor bon bonte yada Wana ya ba muna yola ba wana, wana nuro bganashe ona ketene fa gili yawye adan ba ngo ona mala fa gili god yada nango ona simton me sim shongo ona wamba ton lo rinlo wor podi er da suno wor koyarinke ton fodar mabisa fa gili net fa gil he ya nebni shi wannan am hiyele te mumin da ma absa wum ha ya nan kwaira hayi wannan am nen la hayi wannan am nabi ya sallallahu alaihi wasallam nen ya ne rubu da fa gil le hiyele sami ina wa atona abiye nam ta bu ma me abiye nam ta na sa kan foga me rinti ton me hin kwaira ta ase te ya wannan am sagal ha ya ne ta tum ha ya nan tum

rin tum song to fo handa ta bal fa ba ya ning ni na fa ka fo ba ya rin kit yam han nan gese nim ni shi ya habnu yong la win to go nan ton fa gil han bo ligda a ligda yel han wa ning ni na fa gil han nam pa me fa li en fo ta ran pa nga po ko balan dat nan pa ma tum song me ma sha fa gil li fo ha ya nong ma sha fa li wan song lo ro po da tum na le ba da fa fa den wona kelam pa ha al han kang ay wala da han nan ya kwai le da ha

nabiya ma alayhi salatu wa salam sagala hayin sahabsa te ne lihla ma te mo dogan kaagdin yawara nyam han kaagar yara atin yagdan nyam hayin lahar yelle renti ton me hin yakai ne ma so ma meti tum na hun tum support fa biner fa jil pam bum ya sa tum na yo logor pore fo me nam pam bum bo ko fo me nam pam me ngwen nam neng lebso me ngwen nam neng en taksim min tiraram be ati fo me na na ha ya ne yarin damma rin sa hakan masa

Nen niyemen na hambe bete fome bene ni ma kang. Weng hambe bete fome bene weng kang. Lin ki tam ti yon fangi le ton soma masa. En tara hadam masa. Ti yel kain sa ton hong watin yaa sa zuk fangi Haya bil le ner menga wen nam neng. Ay lad moro da nan tuom soma wa. Ti ner fangi he ton hengi le riyara ram moto wa. A ner fangi le bena tuom bal. Fangi ni ma ya fone tumde Haya sa ya weng me ya fone tuom de. Bumba yimar kalem man wana. An tara haya nong kolore. Haya nan neng e dina tuom bal an nan bi ka kolo da pa ka kolo da ba yi ka da am fa ngeton ho wanya kai no bi e eh, ne ban be kai men tem ne ka be ka dun men ye la bi awlan ganya ya da po kai ne la yi le ra po ka ne men ka be kai ne e eh, meti ba handa ya faare to fo men ne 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 wat nan pa ka me na ya me to ne da masa ka su ku men handa da ka ta le kon kwa ka nan ta ha ya ne le kan rin ki ta masa to no go kon nga wa e ya go mu wan ki go ma po kai na ra kwai nan zakin po ba la to me han ne ta bi

Na ya ma te za emmbe kane kankwa, zama emmmbe kane kange te yam ha na dik soda zamen yam na ya neebe malala lo meg mala gan nin ha ya na da po mma enke dogo te ya bumi be 90 gese. Tebammeta tokon nantaba butba yawa da mal o toe. Jhankaliennna yam na ya te le ya amị nem hawata, Yam na yam ne ma mebe ta to nantba te we namto na kan gab mafakwa. Di chi mu te za zama wa fagilli.

ti ya group ni ne he ya wannan mun salaka bala wannan men gelem to kuntum hayra ummatin uhrijat lin nas wannan men goma yawa ya mali hilama ya zama ya zama songo to wannan yi shi amma ne ban yi masa ti sakan ne ban malgari eh lan ya han malgha ya ni wayil kan shabu kwa bala han ka fo wanke tafiya ya libra to fo malgha ya ni woto ka hun kai wani yi la sa woto din wannan mal shagal songo din logor fo de zama ya taw damma Lele ta kia nantahatu ntumba gili. Tidu mimi te kaini samasa wa. Lepaka wa